akwai sanda aka dawo daga yakin Khaibar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganima da yawa ya bawa kowa nasa. Akwai wani mutumin kauye annabi ya dora man ganimarsa da yawa a kan dokinsa, yace maza ka kai da gida. Yana hanya ya shiga sahara, ba gida ba komai sai rairayi, babu wajen fashewa. Kawai sai dokin nan ya ringa rimi, sai ya fadi ya mutu a tsakiyar sahara. Yayi kuka ya duba gaba da ba mai gani, bai ce Allah ina so in ci arzikin annabi Muhammad, dan ka gani abokin rasulullahi ga doki na ya fada anan, ka bani aran dokin nan Allah dan Muhammadin rasulullahi ya kai ni gida. Kawai sai doki ya miƙe, sai ka bani aran sa ya kai ni gida. Sai doki ya gumure tashi, sai ya dora kayansa akai ya tafi gida. Yana zuwa gida, ga baba ce ku sauke na aro ne, gida muka yi, kai maza ku sauke kai ya fadi. Suna sauke kayan kuwa shikenan sai rigici